ƙasar mu. Real Harun Record. Mai ni kuna ina yan ƙasar mu duk yan gwagwarmaya. Nijar uwar mu ce har uban mu bai zama dariya. Mai ni kuna ina yan ƙasar mu duk yan gwagwarmaya. Nijar uwar mu ce har uban mu bai zama dariya. Mai ni kuna ina yan ƙasar mu duk yan gwagwarmaya. Nijar uwar mu ce har uban mu bai zama dariya. Yau dai ina kiran yan ƙasar mu na ce mai juriya. A kwana a tashi ai wata rana za mu yi ta dariya. Na dauki anniya za ni gaida duk yan gwagwarmaya. Ku tashi mu jinjina wa ƙasar mu Nijar farar uwa. Mai ni kuna ina yan ƙasar mu duk yan gwagwarmaya. Nijar uwar mu ce har uban mu bai zama dariya. Yan ƙasar mu Nijar mu tashi dukan mu bai daya. Mu haɗa kawunan mu kunga mu bar nuna wariya. Ƙabilun da ke cikin ƙasar mu ba sa fatan kiya. Mu yi wa ƙasar mu aiki ta yo fice duka a duniya. Mai ni kuna ina yan ƙasar mu duk yan gwagwarmaya. Nijar uwar mu ce har uban mu bai zama dariya. Nijar sabuwar budurwa ga kwalliyar ta tas-tas. Mai arzikin zinariya ga iraniyon gas. Mai kyan hali da kyan zuciya kaza ce ake wa as-as. Sojan ƙasar mu ba za gudu ka ce kulle za su ce cas. Mai ni kuna ina yan ƙasar mu duk yan gwagwarmaya. Nijar uwar mu ce har uban mu bai zama dariya. Mulkin ƙasar mu muye ba su na nuna kokari. Ƙauye da karkara har ka zo nan ma cikin gari. Daɗi kawai ake ji ƙasar mu ba masu nazari. Shi ne ya sa na tashi riyal na ɗan doka tambari.